zafinki ko me tafasanki ko kin daure namiji ne a prison wallahi in ya fito insha Allah sai ya zo ya nemi ki baki hakuri ko me ko kaka ba mutane ana cewa akwai asiri a kayana na danna maza ne ko rike namiji ko daure namiji ko mallake namiji wala ba asiri bane ba, it's just sexual psychology. Abu ne kowa da irin abin da Allah ya bashi, kowa da irin abin da ya iya, kowa da irin baiwan shi. So it's just sexual psychology, ba wai asiri bane ko tsafi ne or something like that, but sexual psychology. Wannan zuman da gangan nayi muku wannan bottling in haka kwalban haka, kun gan shi yanda yake da gangan nayi, kun gani na matsa kenan drop daya zai zuba da gangan nayi shi haka because akwai sirri a sa zuma a jikinki namiji ya lashe, akwai sirri a sa zuma a jikinka mace ta lashe, akwai sirri a ciki. Ko mene, there is power in foul play. Ko me ya faru ko ya akai dole za ku ƙara dawowa ku shirya, in ba da abin yayi tsanani ba ko kuma Allah ya yi dole za ku rabu. Ko ya zafin ko dore shi kika yi a prison wallahi na dawowa zai zo ya nemi gafara. So akwai sirri, amma babban matsalan da muke samu shine yanzu mace in ta sai wannan ma kafin ta yi wannan wasan da mijinta sai ku ga matan suna ce min oh mazan ba sa son yin wasa, mace namiji ba zai wasa da ke ba zai dan kissing ɗinki ya dan smoosh ɗinki dan foul play ɗin nan da sauransu ba. Sai matan suna ce min mazan ba sa sanyi kawai da sun zo kawai sun tashi sun tafi irin wannan abun. Ba abin da zaki is wayo zaki mishi, roƙan shi zaki, bibi dan Allah kai wasa da ni, bibi dan Allah ya dade ba kai wasa da ni ba tunda muka yi aure mai wasa, wayo zaki mishi ki ta jin shi har ya yadda yayi wasan da ke, kin gane? Ba wai kawai bai yi ba ni ma shikenan kowa ba yayi hanyar shi. Da Allah ka kiyaye. Ngane zaki ja shi ne da wayo sai ki bashi, yana diga wannan zuma a jikin ki dis yana preparing brain in shi ma abin da zai faru, ke ma brain in ki yana preparing for abin da zai faru. Kun gane? So there's power in it, it's very very important. Ke ma kina diga a jikin shi, kina diga a jikin shi, you preparing yourself for what's going to happen. Sannan kuma another reason why da yasa muka yi zuma is because wasu yana musu wahalan ci, yana musu wahalan taunawa, don haka sai sa muka muku wannan dan ya muku sauki. In kika saya nawa na baki zan baki ko guda ɗaya ne, dan kin san a guda ɗaya in kika tauna zaki samu totuwa 5 totuwan dusan in kika tsotsa daga zakin. To da totuwan dusan sai ki hayakin ki kowane sati ɗaya sau ɗaya at least, sai sa zan baki ɗaya so da zaki samu at least na hayaki. To kowane sati ɗaya zai miki 1 month kina yin hayaki, kina tsuguno kina hayaki. Wasu da suke cewa ba sa sayar da nasu ba mai lakani bane, amma sai suka zo suka sata a guri na sai su turo mutane su saya don in faɗa musu me ake da totuwan dusan. To ina gaya musu su ma sai su fara sai da nasu sai su ce ka tsuguna ka yi tsuguno da shi. To ke kin ce naki babu lakani sannan kuma kina cewa mutane su tsuguna, to me amfanin tsuguna? Tsugunan is sai dai in zai tighten in mace kawai, ya tighten in ki kawai, amma ba za ki samu wannan effect din lakanin da kike so ki samu ba. So wannan abin da gashi yanda ya zama kawai kowa na kokarin sata yake kokarin kwafana da sauransu. Za mu releasing a bottles guda biyu, so ko wannan duka nawa ne, kai kiga wannan kija wannan ba na jaruma bane, ba shi na gani a bidiyon ta ba. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ku kada ku sa product ina zuman jaruma goran tole mai lakanin zuman ki, kake sa mishi karfe, kake sa mishi cokalin karfe. Duka wanda ya siya a wuri na zan tura muku wannan spoon din katako. Kun gane? Da Allah, ɗaya is round haka, ɗaya kuma kaman spoon. So da Allah ka kusa karfe a cikin product ina, ba a sa product ina karfe, sai katako. Na dan yi video amma wannan video a turanci ne da mace yanda za ku diga, yanda za ku yi wasa da yanda za ka yi wasa da matanka ko yanda za ki wasa da mijinki. Ina ga na faɗa komai da komai. Yanzu da na fitar da wannan zuman
tunda kuke baku taba ji maganan goron tula ba, sannan na fito ne magana akai. So bayan da za a yi ni na yi wahala na gama research ina karatu na da komai in zo in nuna fiska na da sauransu, ki ba kya so ki nuna fiskan ki amma kina so ki kwace a wuri na, kina so ki amfani da powers inki, kina so ki amfani da powers in mijinki, kina so ki amfani da powers in babanki. Ba a haka a rayuwa. In kina so ma ki try ni mana ki ce jaruma abin da kike ki kokari, why not, ina so mu yi aiki tare. Wannan duniyan ya isa kowa ya ci abinci, you know, ba sai kin zo kina kokarin using nepotism ba to make it your own alone. You don't do that. Mutum ya gama aikin shi, you want trying to take it away. So yanda kaman ba ku taba jin batun goron tula ba, sanda ne magana da shi. Wannan zuman ma yanzu bayan na magana akai kowa zai fito yana cewa oh yana sayarwa, yana da shi, yana da goro. Za ta ce muku tana da goron tula, zuman goron tula. Za ta ce muku tana da zuman goron tula mai lakanin ningi. Za ta ce muku tana da zuman goron tula mai lakanin Niger, Chad, Cameroon. Duk yanzu ina releasing wannan, kowa ma za ku ji ya fara yi. So da Allah ku kore ku tuna na ku samu, kuma in kuka taba nawa taste in nawa kun san wannan na jaruma ne. Knowledge in mutum ne, you can never take it away from mutum. Ba za ku iya take it away from mutum ba, kuma abinda Allah ya ba mutum ba za ku iya dauka ba. Yanda goron tula ne maganin shi ya zama kaman guguwa ya bi duka duniya, ba za ku iya karbewa ba. Allah ne ya bani, to haka ma wannan ba za ku iya karba ba. Allah ne ya bani. So duk abinda zamu mu dogara da Allah. Allah ya ba mu sa'a, koya kike, koya you know zafin ki yake, ko yanda kuka bata komai, just try this inshallah. Of course yana sa daɗi, duka products ina kayan mata daɗi, wetness da sauransu, duka abin da goron tula yake yi. So dai mu jarraba mu gani. Shi kuma in ya dawo yana baki hakuri, is left to you. In kin ga zaki yafe mishi ki taking in shi back to, amma in kin ga kuma ba zaki yafe mishi ba shikenan. So yes, birthday month ina wannan wata aka haife ni October 26th. So zan bada babban discount ma wannan zuman goron tula mai lakanin ningi, zan bada babban discount for my birthday. Da Allah ku yi subscribing YouTube channel ina Jaruma Empire, ku bi na Instagram Jaruma Jaruma _empire. Email ina duk wanda suke so su ordering wannan zuma, su email goron tula@gmail.com. amma in kuna so kuma wani magana ne daban, Jaruma Empire Ltd Limited @gmail.com. Thank you so much, you know, godiya sosai. Ma'assalam, bi salam. So what you're going to do, right? The biggest challenge is getting your man to do these things, because I have a client in Anambra, and you know, I was shocked that it came from Anambra, because normally it's northern men that people complain, oh, they're not romantic, they don't want to do these things and all. This one, a client called me from Anambra, and you know, I was saying I gave her something, you know, she's supposed to like massage him and then rub it on his dick before they make love. And she said to me, Jaruma, my husband doesn't like doing all these things. He just wants to, you know, come and just, you know, make love and get to it. And he's not like really into like, you know, foul play, letting me massage him and even play with his dick. And I'll even get the opportunity to rub the stuff. So what you're going to do is you have to trick your man. You know, you have to trick him and say, baby, please, oh, play with me a little, do a little foul play, that kind of thing. You know, you have to trick him, convince him to do it. Let me tell you, because there is power. There is power in foul play. And there's power in the man licking your GT MLN from your body. So what you're going to do is, I specifically made it like this for you guys because of this licking thing. Do you understand? That's why I made the bottle like this, the button like this. Alright, so if you can get to drop just one drop, do you understand what I mean? One drop like that on his body, or you can do it anyhow you want. If you want to go like a whole string and a whole line or whatever, you know, do it. The neck is very, very important as well. Okay, and then the other side. This also goes for the men, not only the women doing it. This also goes for the men. Okay, it's both ways. And then you drop like that and you lick. Never ever underestimate. You know, I don't really praise my products too much or talk about it much, but what I'm telling you is
sexual psychology, you know, the power of knowledge, these things that you know. So after you drop it, get your man to lick it from your off your